yarinya ta rubuta jarabawa, da ta zo fita kawai sai malami ya nemi kamo gyalanta hijabinta haka, sai ta daka mishi tsawa, ya rikice shi kan shi ya cire hannun shi haka, sai ta je ta kai shi kara ga hukumar makaranta don me zai ja mata hijabi. sai da aka bashi query, aka bashi takarda ya zo ya jawabi, aka ladabtar da shi a takaici. kun san me biyu ba da ya zo makin jarabawa sai ka da ita, ya ka da ita sai ta rubuta ta ce bata yadda ba. yau me yasa za ta ce bata yadda ba in ta san shakka take da ita? da aka je aka zaunar da shi, aka kira external examiner, aka kira wani malami daga wajen jami'ar ya zo yanzu ya yi hisabi kenan ko. da ya zo sai makin sai ga yarinya da lafiyayyen A. me biyu baya kore shi aka yi. kana karatun da za ka iya kalubalantar malaminka haka? dole dai mu tashi mai karatu jama'a. wahayin farko da ya sauka gare mu shine a yi karatu, amma kuma sai muka koma mu ne sahun baya. ikra, Allah ya ce yi karatu, amma sai ya ce bismi rabbikal ladhi khalaq. malaman musulunci duk da so gabata, annabi dauda metallic engineer ne. annabi dauda metallic engineer ne na karfe. tsakani da Allah, kwarewar annabi dauda har ta kai yana sarrafa karfe yadda yake so ba tare da wata na'ura ba. yanzu mu ga na'urorin, yanzu in walda ta kama ka ranar lahadi dole sai dai ka haƙura. wannan kaskanci ne jama'a.